Labari da dumi-duminsa, Adam A. Zango ya fito ya yi bayanin dalilin da ya sa ya cire Ummi Rahab a cikin shirinsa na Farin Wata Sha Kallo. Wanda zai iya. What happened between you and Ummi Rahab? Babu komai. Kamar yadda na faɗa muku lokacin da na saka na casting ɗin Farin Wata. Rubutuna ne, idea na ne, kuɗi na ne, kamfani na ne, casting ɗina ne. Na yi casting ɗin wanda nake so ba tare da na yi shawara da wanda zai kalla ba. Haka zalika idan zan cire wani a ciki, ai ba zan nemi shawarar wanda zai kalla ba, tunda ni dai abin da na tabbatar da 'yan kallo za su kalla su ji daɗi shi nake yi ƙoƙarin gana. So ban cire wata dan wani abu ba. Although dole 'yan kallo yana buƙatar ya san menene ya faru ya sa babu ita. An kuka duba za ku ga ai mutum biyu ne babu su. Da ita da kuma Zara Muhammad yar Bozuwa. Lokacin da na sanar cewa na canza su, na sha zagi ta uwa ta uba. Inda ya ƙara da cewa ai ba ita kaɗai ya cire a cikin shirin ɗin nasa ba, bayan kuma ya ce shi da yake da iko ya sa wanda yake so ya cire kuma wanda yake so a cikin shirin nashi, saboda kamfaninsa ne, kuɗinsa ne, labarinsa ne, ba wanda zai zo ya mai katsalandan a cikin shirinsa. In ce wa mijinta lalle sai ya sake ta da dawo ta ƙara samun fim, ko kuma a'a ce mata lalle sai ta zo ta ƙara samun dai a ɗauko rigima dai a ce sai an ƙara sa, ban san ya kuke so ba. Kuma ba a bi na bashin da zan ce lalle sai na yi wa mutane bayanin cewa ga dalilin da na cire ta, amma daga baya sun gani. Ka gani kaikayi kenan, duk wanda ya zage ni ya zagi iyayena akan na cire Zara sai ya gano cewa aure ta yi, ya koma kansa kenan. Ita kuma Ummi, abin da nake so fahimta, ni ina casting film dina ne da halin da ake ciki, ko kuma ce halin da masana'antar mu take ciki na karyewan kasuwa. Da haka yadda abubuwan suke da ba haka suke yanzu ba. Yanzu farfadowa muke, muna kokarin mu ga cewa mun kawo muku wata hanya da za ku riga kallon fina-finan mu ba tare da kun je kasuwa kun saya ba, saboda duniyar ta canza. Da haka kana yin casting ne kuma kai Fatan za ku ci gaba da kasancewa da DJ Ali One TV domin faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Ku ci gaba da bin mu, za ku ji sauran labari nan gaba.